ga raƙumi ya ɓalle, raƙumin mutane, ga tsananin zafi ga rana, ya kasa kama raƙumi, ya ga lokaci ne neman agajin shehu, sai kira shehu yana mai roƙon shehu, ya shehu a gaza mini, buƙata ta gare ka ya shehu, ka bani dama kama raƙumin nan in ɗaure sa. Ya ce shehu bai karɓa mana ba, shehu baya jinsa, baya ganinsa, ba gari guda suke ba, yaya za a yi karɓa masa? In ko kaga mutum a cikin wanga halin na bukata da damuwa kuma ya kira wani wanda baya nan, baya ganinsa, baya jinsa, to dole wanda ka kira, kai da kai kiran kana ƙudurin cewa yana iya maganin abin da ka nema wurinsa duk da baya jinka, baya ganinka. Kenan yana tasarrufi cikin kauni. Ina fata mun gane. Me bambancin shi da Allah kenan a wannan matakin? Kaga ka allantar da shi. Allah ne a inda kake ka kira sa, yana jinka, yana ganinka, kuma duk bukatar ka ya iya biya maka. Amma ya za a yi shehu ya tallafa maka cikin wannan halin kasancewa baya tare da kai? Kai kaddara ma shehu yana tare da shi, sai in shehun ƙwararre ne ya iya kama raƙumi, wanda kuma ba na zaton shehu zai zo ya kama raƙumi, wanda ke zamanan kan kujera da ƙatar rawadi ana ba shi na sadaka yana ci, kana ga zai iya fita ya kama raƙumi cikin sahara? Ba zai taɓa yiwa. A yi mai dori ne, wayo gare su shehun nan. Zamne ki ana ba sa kuɗin albarka ga hannunsa, yana ce Allah samu ku albarka, bayan shi ya sa tashi aljihu. Kenan kaga ko shehun nan ba zai iya taimaka masa wajen kama raƙumi ba, sai in shehun ƙwararre ne ya san al'amuran kiwo kuma ya san takon raƙumma, irin 'yan uwanmu wanda suke daji na Fulani da suka san makida ta raƙumi da iya me yake cewa kama sa da kuma horansa, ko kuma 'yan uwanmu buzaye da suka saba zama cikin raƙumma a daji, sun san siyasa iya tahiya da raƙumi, wannan za su iya kama shi, amma ba shehu ba. To ballantana shehu ma baya nan, ba gari guda kuke ba, ya za ya tallafa maka? Ya ce ne ta kiran shehu ina neman agajin shi, ya bani dama kama wannan raƙumin in ɗarme, sai ce shehu bai karɓa mana. To abin tambaya na me yasa yake kiran shehu? Wa ya ɗora shi akan tarbiyyar kiran shehu da neman agajin shehu yayin da shehu baya nan? Wa ya ɗora shi akan wannan tarbiyya? Shehu nan suka ɗora shi. Me ke nuna haka 'yan uwa? Idan ka diba littafin Ad-Durratul Kharida na Malam Nazifi, shafi na 66, juz'i na 1, taba'a ta Darul Fikr, ga abin da suke cewa game da Shehu Ahmad Tijani. Yace idza massaka az-zamanu yawman bi dhaymihi, idza massaka az-zamanu yawman bi dhaymihi fanadi ayati janiya wahid al-asr, aghithni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'dham al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badr wa yatika bil khayrati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-kurba fil barri wal bahr. Kadiba abinda Malam Nazifi ke cewa a cikin Yaqutatul Farida, yace idza massaka az-zamanu yawman bi dhaymihi, idan ka samu takura, ka samu kanka cikin yanayi na damuwa a wata rana daga cikin zamani, fanadi ayati jani, yi kira kana mai yekuwa kace ya tijani, ya wahid al-asr, ya ɗayan zamani, aghithni, aga zamani, faqad daqa az-zamanu bi ahlihi, gashi zamani yayi kunci ga ma'abutansa, tijani taimakanni, tijani aga zamani. Yace fa yatika bil altaf fi mu'dham al-amri, to idan kai hakan ka kira sa ka nemi agajin sa, to zai zo maka da sauki cikin mafi girman lamari. Tijani yana nan ko ya mutu? To wannan sun ce ka kira Tijani a yayin da yake da rai da bayan ya mutu, duk zai taimaka maka. Wa yakshifu kullal karbi anka bi himmatin, idan kai haka zai yayi maka dukkanin damuwarka gaba daya, bi himmatin, da himma da ƙwazo zai maka haka.
alat fawqa aflaki samawati wal badar, himmar da ta ɗaukaka saman sammai gaba ɗaya da albadar kuma. Yace wa yatika bil khairat, kuma shehu tijani zai zo maka da alkhairai min kulli janibin ta kowane bangare. Wa yadfa'u anka al qurba fil barri wal bahr, sannan zai yayi maka damuwarka a cikin teku kake ko cikin sarari kake.